Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Wannan cibiya mai albarka da take ba da magunguna sahihai wanda jama'a suke sha kuma suke yaba suke warkewa. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, musamman ma abin da ya shafi masturbation, istimna'i, wasa da al'aura don mutum ya biya wa kansa bukata. Wannan ba karamin matsala bane da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi kwayayenka ko rayukan halittar ka su samu matsala da yadda ko ka je asibiti za a iya cewa ba za ka haihu ba. To kaga wannan ba karamin babban matsala ba. A daga cikin masturbation din yana ba da problem na abin da ya shafi kaga gaban ka ya koma karami kamar na yaro. Yanayin yadda kake wasa da al'aura yakan taba jijiyoyin al'aura ta yadda gaban naka zai sake, ko da kayi aure zai kasance kana yin quick ejaculation, ma'ana nan da nan kayi inzali. To wannan ba karamin babban matsala bane wanda yake jawo fitina sosai ta yadda ma zaka ga mutum iyalinsa ko da ta ne masa biyayya zaka ga wata kuta dade ne masa biyayya saboda me baya gamsar da ita. Wannan ba karamin babban matsala bane. Sannan abu na gaba, akwai wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi toilet infection, gonorrhea, sanyi. Kaga wannan sanyi ba karamin babban matsala bane da yake taba al'aurar da namiji ta yadda mutum ma wata rana zai ji kamar ma sihiri akai masa ko asiri akai masa. Wata ran ma mutum zai kasance gabansa kwata-kwata baya tashi, wani ma yana zuwa kusa da iyalinsa gaban zai kwanta. To wannan ba karamin babban matsala bane. Da izinin Allah wannan cibiya tana kokari ta ba da ingantattun magunguna, tattun magani akan wannan lalura. Hakan ina wanda yake fama da lalura na basir, ka san basir shi ma ka rike jijiyoyin al'aura ta yadda zaka ga kwata-kwata mutum baya sha'awar iyalinsa. Wannan ba karamin babban matsala bane. Hakan ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon shuga, ma'ana diabetes. Wannan ciwon yana da matukar babbar illa a jikin dan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taba al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba karamin babban matsala bane. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Hakan ina wanda yake fama da hepatitis A ko B ko C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniya muna tura da saƙonmu, ba inda ba ma tura. Duk inda kake da izinin Allah, in dai ka sa kuɗinka cikin amana, da izinin Allah maganinka zai riske ka cikin amana. Duk wanda yake bukata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal kafin ka karasa kofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo dan dago firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.